Jama'a assalamu alaikum al'ummar ƙasa ta Nijar gaba ɗaya. Zan yi wannan bidiyo ne a yau ba cin mutunci ga wata ƙabila ba ko in kare wata ƙabila in bar wata ƙabila. Zan yi wannan bidiyo ne domin tunatarwa ga matasanmu da gargaɗi ga matasanmu na jamhuriyar Nijar akan wasu bidiyoyi da suke yawo a kwanan nan a kafafen sada zumunta wanda za ni iya kiransu da ƙabilanci kai tsaye. Ku sani matasanmu na jamhuriyar Nijar, idan muka ci gaba da yaɗa ƙabilanci a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, babu abin da ƙabilanci zai haifar mana sai ƙiyayyar juna, tashin hankali da kuma sa wannan ƙabila ta riƙa jin haushin wannan ƙabila. Don haka ne ina kira gare ku matasanmu na jamhuriyar Nijar, kar da ku yarda wasu ƙalilan daga cikin mutanenmu na jamhuriyar Nijar su riƙa ruɗar ku da ƙabilanci a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Ƙasarmu jamhuriyar Nijar ƙasa guda ce. Abin da kakanni da uwaye suka bar mana shine tabastaka. A shekarun da suka gabata, kafin zuwan waɗannan social media da muke yaɗa labaran ƙarya a kansu, mafi yawanci a shekarun baya babu abin da magabatanmu suka bar mana sai soyayyar juna. Wannan ƙabila tana wasa da wannan ƙabila. Buzaye suna wasa da gobirawa, gobirawa suna wasa da adarawa, adarawa suna wasa da kurfayawa, zabarmawa suna wasa da buzaye. Abubuwan da aka bar mana kenan a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Zuwan wannan social media ta sa wasu mutane daga cikin ƙabilunmu daban-daban na cikin ƙasarmu jamhuriyar Nijar. Za ka ga wani ya fito daga ƙabilar buzaye yana zagin Hausawa, wani kuma ya fito daga ƙabilar Hausawa yana zagin buzaye. Ku sani magabatanmu na wannan mulki da muke kai a yanzu haka a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, babu abin da suke yaƙi da shi kamar ƙabilanci a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Kuma babbar doka ce ko mu ce babban hukunci ne a duk inda aka kama wani ɗan ƙasar Nijar yana yaɗa abin da ya shafi ƙabilanci ko ka nuna ƙabilarka ta fi wannan ƙabila. Masu yaɗa waɗannan abubuwa wanda suka shafi ƙabilanci a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, duk abinka ba za ka taɓa cewa ba a cikin ƙabilarka ta buzaye babu wani buzu da ya yarmu Bahausa, ko kuma ka ce a cikin ƙabilarka ta Hausawa babu wani Bahaushe da ya armu buzu. Kenan a ƙasarmu jamhuriyar Nijar mun zama uwa ɗai uba ɗai. Wannan hanya da muka ɗauko matasanmu na jamhuriyar Nijar hanya ce da wasu maƙiyan ƙasarmu na jamhuriyar Nijar za su iya amfani da ita domin ganin an kawo cikas a ci gaban ƙasarmu jamhuriyar Nijar. Babu wata ƙabila wadda za a cewa ita kaɗai ce ta yi mulki lokacin da ƙasar Nijar ta gyaru. Duk mulkin da ake yi a cikin ƙasarmu na jamhuriyar Nijar, ƙabilu ne daban-daban suke gudanar da wannan aiki. Idan kuka lura, mafi yawancin hukumomin jamhuriyar Nijar za su ɗauki buzu a kai shi cikin ƙabilar Hausawa a saka shi a ce shi zai mulke su, ko kuma a ɗauki Bahaushe a kawo shi jihar Agadez a ce shi zai gudanar da wannan mulki. Me yasa aka yi haka? Ba don babu buzun da ya cancanci ba ne a aje shi nan jihar Agadez, aka ɗauko wani Bahaushe aka kawo shi a cikin jihar Agadez. Kawai ana yin hakan ne domin nuna ma al'ummar ƙasarmu jamhuriyar Nijar cewa ƙasar Nijar fa guda ce, babu wani ƙabilanci a cikin ƙasarmu. Don haka matasa, don Allah don Annabi, mu kama mu gina ƙasarmu tare. Mu da ake ganin cewa goben ƙasar Nijar tana ga al'ummar ƙasar Nijar musamman matasa, amma kuma matasan sun ɗauko wata hanya, ban face duka matasa ba, musamman matasa mu da muke social media. Ana so a yi amfani da mu wajen yaɗa ƙabilanci. Za ka ga wani ya fito ya zagi ƙabilar buzaye, kai ma sai ka ce ai sai ka rama, ko wani ya fito ya zagi ƙabilar Hausawa, kai ma sai ka ce ai sai ka rama. Ka sani wannan ramuwa da kake yi shi ke ƙara abin zuwa gaba. Ba kowa ba ne ya san abin da zai iya faɗi. Wani zai fito ya yi wata mummunan magana, amma kafin ka yanke hukunci da wannan magana da yi, ka fara kallon shin wane ne ya yi wannan magana? Ya cancanci a saurari maganar shi? Yana da ma hankalin da ya san abin da ya faɗa kuskure ne ko kuma akasin haka? Ina kira ga matasanmu na jamhuriyar Nijar, wannan al'ada kar mu bari ta ci gaba. Don Allah don Annabi mu kawo ƙarshenta tun da wuri domin ci gaban ƙasarmu jamhuriyar Nijar. Daga naku Mamman Jamil. Allah Ubangiji ya haɗa ƙasarmu ci gaba. Allah Ubangiji ya haɗa kanin al'ummar ƙasarmu da matasan ƙasarmu domin haifar da ƙasar Nijar mai kyau a nan gaba. Na bar ku lafiya, don Allah ku mana sharing ɗin wannan bidiyon ya kai ga duk wanda yake da irin wannan aƙida ta yaɗa ƙabilanci a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. A wannan tafiya da muke, ƙasar Nijar ba ta buƙatar ƙabilanci,
ba ta buƙatar mai yaɗa ƙabilanci. Don haka duk mai wannan abin ya sani yana yin babban laifi. Idan aka kama shi, hukumomi za su iya hukunta shi domin babu tafiyar ƙabilanci a cikin wannan mulki wanda muke ciki ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General Abdurrahman Chani. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Don Allah matasa mu gyara, mu kiyaye, mu san ƙabilanci babu inda zai kai mu, babu wani ci gaba da zai kawowa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Na bar ku lafiya.